Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai suna taskar kwankwasiya. Shiri ne wanda kuke kallon kai tsaye daga nan Batila TV hasken al'umma wanda National News Organization ta ɗauki yayin kawo muku. Sunana Hon.Alin wanda kuka sani da Jahar. A tare da ni akwai Comrade Hon.Alin mai zuwa. Comrade, bismillah. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Hon.Alin ne ma kamar da mai gabatarwa ya faɗa. Kwana dan gora. Masha Allah. Comrade, satin da ya gabata ka yi magana akan ƙasar Kwan kaza, musamman ma a munan jihar Kano. Ya abin ya kaya? A to alhamdulillah. Ai zan cike da farin ciki. Ai da ƙarfi na zo. Gaskiya ne. Alhamdulillah ba abin da mace da Allah sai godiya. Ba abin da mace da al'ummar jihar Kano sai godiya. Duk wani mugun tanadi da aka yi wa wani jami'a ta mutanen fifi Allah ya kawo lamarin. Al'umma sun ba da gudunmawa, sun fito kwai da karfata, sun yi zaɓe domin ceto wannan al'ummar jiha daga cikin wani ƙarni da take ciki. So alhamdulillah kuma in ƙasar Kwan kaza ai ta tabbata. So alhamdulillah babu abin da mace da Allah sai godiya. Ka yi magana akan in ƙasar Kwan kaza. Ta yi ƙasar Kwan kaza ta tabbata. To kamar yadda ta tabbata ke. To abinda za ka duba da shi a matsayin kan ɗan jarida wanda kai ina an zo duka firar wasu jam'iyyu ake ma musamman ma jam'iyyu guda biyu PDP APC sai ga Allah ya fito bujiro da wannan jam'iyya NNPP. So NNPP ko kansila da ba ta shiga a ƙasar nan. So aka zo aka kafa gwamnoni, aka kafa sanatoci, aka yi 'yan majalisu na tarayya, aka zo aka yi na jiha. So a cikin 'yan majalisun jihar Kano da sanatoci guda uku muna da guda biyu. Mun yi gwamna, mun yi sanatoci guda biyu, mun yi 'yan majalisun tarayya guda 18, mun yi 'yan majalisu na jiha da bamu da ko kansila ba nake nuna ma. Muna da kansila 'yan majalisu na jiha guda 35 a cikin 44, guda 5 an tafi inconclusive. Kuma kai muna da kyawun yaƙini su ma namu, su guda 4 muka lura. Guda ɗin ma ai wata nasara ce. Domin faduwa a zaɓe ma nasara ce. Domin sai ka san za ku faduwa ka san daɗin nasara. So mu ba abin da mu ce da Allah sai godiya. Allah ya biya mana bukatu a yanzu abin da kake so nuna al'umma shine jam'iyya ta NNPP mai kayan marmari ta kawo kujerunta daidai yadda ake bukata. Alhamdulillah kujerun sun zo nawa ne da muke bukata, musamman ma Kano in ka dauki Kano ta kudu. To duk abin da muke bukata Allah ya yi mana. Jama'a sun fito sun mana duk abin da ya kamata. Sun ba mu gudunmawar duk muke bukata. An zaɓi sanatanmu, ɗan majalisar tarayya ƙiru da bebeji namu ne, ɗan majalisar jiha na ƙiru namu ne, ɗan majalisar na bebeji namu ne. So ai alhamdulillah buri ya cika. To alhamdulillah. Comrade, akwai abubuwa da mutane suke ta faɗi musamman ma zai iya cewa yan jam'iyyar NNPP da cewa na sauyi dangane da rayuwar da ake ciki na ƙalubale, rashin ilimi, gurɓatar yanayi, tarbiyya, kasuwanci da dai sauran abubuwa makamantan haka. Ya jam'iyyar ta ku take? To jam'iyyar mu ai dama New Nigerian People Party ai za a samu da wata sabuwar rayuwa ne yanzu, saboda an ebo kura, matasa rashin aiki ne, wasu kuma shaye-shaye makarantu, wasu an rufe su saboda rashin ilimi, babu kayan aiki, malamai wasu ba makarantu za ka samu boarding ko makarantu ta gaba da firamare secondary babu malamai wanda za su zo su taimaka wajen haɓaka ilimin. So amma yanzu wannan gwamnati ta in Allah yarda za mu kawo sauyi, za mu ɗebi malaman makarantu a domin a inganta ilimi. Dama kuma ai ba abin da yake na ƙasa al'umma kamar rashin ilimi da rashin aiki ne. Yanzu kuma akwai makarantu da kake za ka iya faɗa misali da ganin kayan maganar makarantu babu malamai, shin akwai kuma makarantun da babu? To makarantun ba da an sai da su? Makarantu to an sararwa makaranta an sayar. Wancan malamin ba a bashi albashi, malamai da dama wani watan sai ya shiga cikin wani kuma gaba daya hana shi albashin wani wata shi. Me kawo haka? Ba kasa ne, ba kuɗi ne a ingantacce gwamnati a mu alhamdulillah ai ka dauki jihar Kano ana ko da iya kuɗin shiga, ko da kuɗin shiga za a biya ma'aikatu. To a bayan da malaman suka kan ce aka nace babu kuɗin da za a biya su ne. Akwai kuɗi, gwamnati Allah ya kakaba mana, Allah ya kakaba mana ta irin gwamnati mai son kanta. Ya za a tara 'ya'yanta, ya za a yi ita kawai ta ji daɗi a ce ƙasa kaza tana da gida, wancan gwamna musamman gwamnan burin su kawai a bashi dala
ya sa a riga. Yawwa ce waccan ƙasa yana da gida, waccan state ɗin yana da gida, to shine burinsa. So na ƙasa suna kwaikwayarsa, tun da na sama yayi, so na ƙasan duk sun koyi da shi. To ma'ana abin yanzu kunan ƙasa kuma kuna koyi da shi kenan. A to mu da muka kawo sabon al'umma kuma ake so a yi sabon gini, a yi wancan ginin duka rushe shi za a yi. Za a kafa sabuwar rayuwa. To ya maganar makarantun kenan da ci gaban karatun namu. Yau to yanzu idan ka ɗauki duka shugabannin nawa ai matasa ne. So duka matasan da muka iyo muka zuwa muka danka musu ragamar shugabanci sai da aka tantance mutane masu amana wanda suka san darajar ilimi, suka san darajar sana'a, wanda ba za su bar mutane da zaman banza ba. Za a zuwa a samu da matasa aikin yi, za a nemi mafita akan hanyar ilimi, za a inganta ilimi. In ka ɗauki ɗan majalisar na jiha nan kiro lokacin gama Hon.Alin Usman Abubakar Gula, za ka samu matashi ne, yaro ne wanda ɗan kasuwa ne kuma yana da ilimi. So duk wata gudunmawa da zai bada akan harkar ilimi zai iya bakin sa in Allah ya yarda. In ka ɗauki Hon.Alin Aduniya da ko fafiya ba mukami a hannun sama, ya bada gudunmawa a harkar ilimi, ya taimaki 'yan jam, ya taimaki 'yan neko. So balle kuma yanzu dama ta samu. Shekarun baya da suka wuce ko in ce shekara ɗaya rage ko zuwa baya, wani da Abdullahi da gurin kofa maliya PhD wato ɗan majalisa mai wakiltar iru da bebeji a yanzu. Shekarun baya da suka wuce kamar da ya samu haka ɗaya da rabi haka zuwa 2 lokacin ba mulki a hannunsa, ya yi ƙoƙari wurin taimakon ɗalibai da Allah ƙasar ina ga ɗaliban sun kai mutum 200 da mafi population. So in ma ƙara ma ai ba da bibi ba ne. Idan aka yi suna mutum da rikuna har da wani abu. Haka ne aka taimake su. Har da na 'yan bayis ke. Har da 'yan bayis. Muka hada na 'yan bayis. Ya taimake su wurin rubuta jarabawa. Dan na tunanin lokacin da muka ɗauki wani program ba adadin ko kuma ce ma hukumar jarabawar ma ta ma kulli ta ma daina karɓar kuɗin kowa duk wanda zai jana. Dan ina tunanin bai kusa wani sati ɗaya ba a fara jana jarabawa. Amma yaro ya shiga ya fice. So da ma shi in ka ɗauki abin da ku fa ai bugan gini. Sannan educator man yana da ilimi. So duk wata gudunmawa kuma da zai bada a harkar ilimi zai iya bakin su domin ya san daɗinsa, ya san kuma amfaninsa. So a wancan karan ba mu ƙayin a hannunsa, ba shi da wata kujera, ya yi duk faɗin tashi da shi da fice kamar yadda ka faɗa saura sati ɗaya a yi ma zan jarabawa su, amma ya zo ya iya wani ɗalibai. To kuma da ban da ɗinin bashinka ba, jam'iyyar ku ta kuma ce jam'iyyar NNPP mai kayan marmari kuna ta magana akan cewa matasa. To idan muka kalli daga sama zuwa ƙasa kusan zan iya cewa kun yi zuba tun daga kan gwamna, ɗan majalisa tarayya ko senate president ko ake cewa ne, sai kuma ɗan majalisar jiha ko. Gaskiya ne. To ya maganar ku ta ƙasa kuma zuwa ciyaman kuma hai ɗin gara zuwa kansila, musamman mu dawo kan doron ciyaman ɗin mata. In ka ɗauki maganar ciyaman ta lokacin gama kamar yadda aka yi wannan zubi, in ka ɗauka ya ga zubin namu step by step ne. In ka ɗauki rabula bai kai shekarun abu mun jibin kuma. In ka ɗauki Hon.Alin abu mun jibin kuma bai kai shekarun kawai simila ba. In ka ɗauki kawai simila bai kai shekarun abu ba. So amma kuma dukansu babu wanda aka kira tsoho wanda tunaninsu kuma ya bushe. Yanzu to in na fuskanta da ita NNPP mai kayan marmari duk wani ciyama ba zai kai shekarar da kula. Haka muke sare. Ai mata shi za a ɗauko azuba. To amma ai gogayya da shi ɗan takaras. Gaskiya ne. Wato to amma kuma a yanzu sai na ga musamman ma ƙaramin hukumar ke akwai mutane da suke tallata wasu ɗan takarkaransu da ban wanda suke da suna da manufin takarar ita ƙaramar hukumar kira a matsayin na ciyaman kenan. To ai kuma shi na ga kamar yadda ka faɗa shi kamar an samu sabanin haka. Wanda ake tallatawa shi ne kamar wannan kasuwar bukata ce ba za mu. Ya ma girma da kuɗa. Kasuwar bukata ce da Allah a ji wannan magana. Ai kasuwar bukata ce. Ka ɗauko kayan ka kawo kasuwa ba wanda zai rana kasa ko da ba za ka yi ciniki ba. Ai ka ɗauko haja mai kyau har gida za a biyo ka zo a siya. Amma magana ka ai tana nuna cewa kamar ba sa hannun jam'iyyar. Ba sa hannun jam'iyya. Jam'iyya ba ta tsaye da kowa ba ne. Haka abin yake? Jam'iyya ba ta tsaye da kowa ba. Yanzu abin da muke ta kokari insha Allahu ana ta nazari da mu da jagororin mu gaba ɗaya za a samu mutum matashi gogagge mai amana wanda ya shawo kura tun lokacin PDP har zuwa yanzu
wanda yake ta ba da gudunmawa kuma waye zai taimaki al'umma, amma ba wanda ya samu dama a baya ba. Jam'iyyar ta yadda ɗan takarar kenan ko kuma al'umma ne? Al'umma ce ne. Ai al'umma za a mulki ba jam'iyya ba. Su al'umma da za su mulka da za a mulke mu za mu duba cancanta mu ga waye kamata sai mu dauke mu kai da wanda wuri mu ce to ga zaɓin al'umma. Idan aka fita al'umma kenan kaga tun da kusan zan iya cewa matasa da suke zaɓe za su zaɓo akasin misali a ce da gole karashin 20 sai suke su kuma a zaɓo iya mai ɗan shekara 15 kenan. Kaga wancan da ke ta ƙoƙarin kana cewa ana tallansa so ai zai umama zai ɗada rabula, so rabula zai bashi umarni ya ce je ka gyara can ko je ka taimaki wani can, ai ba zai ba. Ai wanda kai tsaye shi dan majalisa ya zo ce to ciya mun ga gibi can je ka gyara mana can, wacce makarantar inganta ta, wancan asibitin kai mai sa magani. Me ake bukata? Ilimi, lafiya, a daina zaman banza, sana'o'i, a taimaki matasa. A baya in ka ɗauki ilimi mun samu gurɓata a ɓangaren lafiya, sai ka dinka tare asibitotuka babu magunguna, babu abubuwan ma da za a kula da patient din da baki daya. Shi sa kai wannan sabon gwamnati, ai sabon zubi akai. Wannan sabon zubin insha Allah ai ba ma fatan wannan zubin da muka yi sabon ba. Yanzu misali mu ne da muke misali da kikarar hukumar ke in ka dauko kwanar dan gora ai ba lokacin zaman bacci ne mun haka ne ko in ka dauki gwamnatin jiha misali Abba Kabir Yusuf a matsayin na gwamnatin jiha yayi nisa ya tazara da kwanar in ka dauki Kawu Sumaila dan majalisa kenan na Kano ta Kudu ni ma ya dan mata nisa. In ka dauko wani ruwa a jirgin kofa maliya dan majalisa kenan mai fice dure da beji ka gane abin da ke yi ya dan yi distance ko ne ya cewa wanda zamu kalla kwaskwaso shine Rabula shikenan ni dan majalisa jihar kenan ko to ta ya zai magance mana wannan? Ai shi yasa muke sa sami ciyaman daidai shi. Ai shi yasa ba za mu samu tsohon musa ba, musamman ma wanda ya samu dama a baya bai taimaki kowa ba. Ka zama lamba 2 a lokacin gama. To yanzu kana so ka gaya min cewa ciyaman yana da dama zai iya magance wannan matsalolin kenan? A insha Allah. Ai ciyaman da zai tafi gaban gwamna ci to ni ba lokacin gama ita gashi maza ba gaza. In ka dauki karamin hukumar kiru a nan muke da bodi, a nan muke da asibiti don duk da ba jima'i ba ne amma dai shi muke kallon a matsayin babban asibiti. So waccan gwamnatin shuɗe ga asibiti na an bada kwagilarsa an gama fitar da budget komai da komai na kuɗaɗen al'umma amma an ƙi. So muna da kyawun yakini in Allah ya dauna asibiti aka wani garin kuɗaɗen shi wannan asibiti ba laifin ɗan kwangila ba ne kenan? A ba laifin gwamnati ce. In ta bibiya ai ɗan kwangila ya isa ci kuɗin? Ita ko gwamnati na kamar ai ta al'umma ce. A gwamnati ce ta percentage. Percentage mana? To ba a biya percentage ɗin ba ne ba da na a gama shi. A'a abinda nake ma nufi idan ka ci ni me yana wazan ci to mu haɗu mu cinye duka. Ko kowa ya amfana ni da kai mu amfana. To ba an fitar da fasanta din bane kamar fara jin asibitin kowa ya fasanta to kowa da ya iba an zo an iya kuɗin gini, an fitar da kuɗin gado, kuɗin gini, kuɗin ɗaukan ma'aikata duka muna da record. To ku je ga NMBB ne ya ta da asibitin ya da kana fitar da wani budget din ne akan hakan ko wani za mu fitar mu ba ruwan mu da su za mu fitar da wasu kuma yanzu ma kokarin da muke yi Allah ya saka jagora Alin Sanu da kai Allah kuma ya dawo da shi lafiya daga umar da yake Allah ya ƙara daga matsayi. Ai abin da ya fara yi ba na mantawa satin da zai tafi umara wannan sati da ya wuce mun yi magana da shi ta asibiti ya ce insha Allah ana yin rantsuwa to wannan gidan asibiti za a sa a gaba domin ya ma ba da sanarwa in ma da mai yin wai asibiti saboda lalacewa na ake noma ake a cikin asibitin amma dai alhamdulillah saboda mun samu tsaftataccen gwamnati ya ma ba sanarwa in ma kana noma a cikin to kar kai domin za a inganta da lafiyar al'umma. Yawwa alhamdulillah. To masha Allah. To yanzu wani irin shawara zaka ba yan takakarar na musamman ma tun da kan Abba Kabir Yusuf zuwa kan mai girma Kawu Sumaila har zuwa wanda ba gurin kofa maliya da shi kuma kansa Rabula. To shawarwari dai da abin da ya kamata an iya baki mu dan sai dai musu fata na kare mu zuba musu ido domin sun san al'umma sun kaunace su. Duk wata gudunmuwa da al'umma za ta bayar a wajen kafa wannan gwamnati ta bayas an ba da lokaci kai har rayuka an bayas don akwai wani akan wannan gwamnatin sai dai a kashe shi ko gegau an zo an yi da abin da ya kamata so yanzu sai dai mu musu fatan Allah ya ba su ikon sauki nauyi wannan haƙi nauyin al'umma da Allah ya ɗora musu ubangiji Allah ya ba su ikon saukewa
an muna alƙawarurruka da dama akan inganta lafiyar mu kamar dai da nake ta faɗa din lafiya da ilimi domin su ne kan gaba. To an yi wani alƙawarurruka akan ilimi lafiya zaman banza duk za a magance su. In ka ɗauki ƙaramar hukumar Kiru ta jihar Kano nan ce aka zo aka yi inda za a magance matsalar shaye-shaye. In aka ɗauko ɗan cikin gari shaye-shaye ya taɓa mai ƙwaƙwalwa za a zo a yi fresh ɗin ƙwaƙwalwarsa da zai taimaki al'umma ya taimaki kansa ya taimaki iyayensa. A nan ƙaramar hukumar Kiru amma wacce gwamnati ta zo ta rufe shi. To nan ƙaramar hukumar Kiru aka samar da wani injiniya da Trabi Musa Kwankwaso lokacin gwamnatinsa ya zo nan ƙaramar hukumar Kiru ya yi makaranta ta refreshing mutane. Idan mutum ya yi shaye-shaye a kan irin wannan matsaloli ta zama banza rashin ilimin su za a ba refresh ɗin ƙwaƙwalwarsa a gina shi zama sabon mutum. So wannan gwamnatin ta zo ta rufe makarantu irin wayannan taimakon al'umma duk ta zo ta rufe, amma dai alhamdulillah tun da Allah ya kawo gwamnatin Abubakar Yusuf muna da kyakkyawan yaƙini duka wayannan abubuwan da su taimaka al'umma za a zo a yi maganin su. To muna da jagorori da yawa musamman a nan ƙaramar hukumar Kiru da kuma garin Kwanan Ɗangora. Me za ka ce dangane da irin gudunmawar da suka bayar? Alhamdulillah jagorori sun taka gudunmawa. Tsakani da Allah babu na shi da jagorori sai godiya. Alhamdulillah in ka dauki jagora Alhaji Bello Shawu shi ne babban jagoran Kiru, so ya ba da gudunmawa duk da ya kamata, ya jawo matasa jika, ya jawo dattijai, ya jawo mata. In ka dauki Alhaji Sani duk wata gudunmawa ta jan matasa a ƙara. In ka dauki da ai jam'iyyar nan kirda bibici a waccan gwamnati ta danne ta sai Allah ya bujiro wanda Alhaji Sani to zuwan Alhaji Sani ya sa jam'iyyar ta yi kaimi, an zaburar da matasa. Duk wanda ma wandan shi dan yi rakorko an zamge mai, wanda wandan shi ba bil an sa mai bil an dauri. Alhaji Sani ya ba duk wata gudunmawa akan matasa an zaburar da su, su kuma zaburar ta yi amfani. In ka dauki Hon.Alin daga Masallau sun zo su suka san makaman aiki, sun zo sun ba mu shawarwari ta yadda za mu jawo ra'ayin matasa, ku rike kungiyoyi, ku rike mata, a zo a yi wa mutane adalci. Sun ba mu wannan gudunmawa. To alhamdulillah ba abin da zamu ce su, za mu yi godiya ta musamman ga shugaban jam'iyya Alhaji Abubakar Zinziri, shi ma ba dare ba rana ya iya yinsa wajen samun nasarar wannan jam'iyya. To alhamdulillah muna mika sakon godiya kwarai da gaske akan wannan jagorori namu alhamdulillah. To masha Allah, masu kallon mu kuna kallon mu ne kai tsaye daga nan Fitila TV hasken al'umma a cikin wannan shirin na mai suna taskar kwankwasiya. Shiri ne wanda na tunani organization ta dauki nauyin kawo muku. Comrade, a nan muka ƙarshen shirin namu ya kamata ka wa al'umma fatan alkhairi, sannan kuma da ita kanta maintenance organization haka su bayan hakuma da kuma ita kanta Fitila TV hasken al'umma. So alhamdulillah muna jin daɗin shirye-shiryen ku, domin abubuwan ma da ba mu san da su ba wannan Fitila TV tana haska mana muna gani. So 99 News Organization ta yi kokari alhamdulillah, kuma matasa ne wanda suke ta kokarin ya za a ceto rayuwar matasa. So abun ya ba mu nishadi kuma muna jin daɗin hakan, kuma diya da zamu mu taimaki wannan kungiya ta 99 News in Allah yarda, tun daga kan mu yan ƙasa zuwa sama da mu har zuwa su shugabanni da Allah ya danka wa mulki, za mu iya yin mu akan mu ga an taimaki wannan kungiya, domin mun ga ba abin da take yi sai ala kulli halin ya za a ceci rayuwar al'umma. Suna haska wa gwamnati a zuwa taimaki matasa, so kuma dole mu haska mata su ma a zuwa taimake su. Don haka ba abin da zamu ce da su sai muna godiya Allah ya saka alkhairi, Allah ya yi riko da hannayen jagororin namu wayannan shugabanni, Allah ya ba su ikon sauki nauyi. Muna godiya kwarai da gaske. Masha Allah, mu kasance tare da Kwankwaso ga jamhuriya mai NNPP inda rabana ba za mu ɗauki ɗan tata ba.